Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da kasancewa da Madalla TV. Ina fata idan baka yi subscribing ba ko kuma baki wani subscribing ba, to ku duba kasan wannan bidiyo akwai alamar jan rubutu da aka rubuta subscribe, sai ku danna shi kamar haka, sannan ku danna alamar kararrawa. Hakan shine zai baku samun sabbin bidiyoyin mu akan lokaci a duk lokacin da muka sake su. Kuma yin hakan kyauta ne. Ku biyo ni. Marabanku. Insha Allah bidiyon mu ne zai muku jawabi ne akan yadda za ku je ku siya data da MTN giga ɗaya a naira 200 kacal. Amma ku sani ita wannan tsari ba ta yi akan kowane layi, saboda haka idan haƙura a layin ka ba ta yi ba, in kana da wani MTN din za ka iya jarraba. Bari mu gani, ina da MTN kwaya biyu misali, in dai ka tabbata kana da naira 200 a cikin account ɗinka na MTN, sai ka danna star 312 star 65 hash sai ka yi sending. Yawwa, yanzu zan zaɓi wannan sim 2 din, shine wanda na san tsarin baya yi akan shi, za ku gani. Kamar da kuke gani, sorry you are not eligible for the win back service. Ban cancanci wannan tsarin ba, saboda haka yanzu bari mu gwada a shi ɗaya layin wanda yake yi. Sai mu danna star 312 star 65 hash sai mu danna, sai mu zaɓi shi wannan sim 1 din. Yawa, kamar da kuke gani gashi nan ga tsarukan nan kwaya 3 a kwaya 4. Kun ga na farko, in ka zaɓi lamba 1 za a baka MB 250 tsawon kwana 3 zai yi expire, za a ɗauki naira 100. Tsari na biyu za a baka MB giga 1 za a ɗauki naira 200 zai expire tsawon mako 1. Tsari na uku shine za a baka MB giga 4 zai expire tsawon wata 1 amma za a ɗauki naira 1000. Tsari na 4 za a baka MB giga 2 zai expire tsawon sati 2 za a ɗauki naira 500. Mu yanzu kun ga za mu ɗauki tsari na 2 kenan na giga 1. In muka ɗauki lamba 2 sai mu danna send. Da mun danna send, okay, mun samu ala. Bari mu sauri mu koma star 312 star 65 hash. Okay, sai mu zaɓi wannan MTN sim 1 gashi, sai mu zaɓi lamba 2. Yawa, kun gani gashi nan za a ɗauki na 200, za a ba mu giga 1 wanda zai expire tsawon kwana 7. Sai mu zaɓi 1. Okay, gashi nan za mu zaɓi, in muka zaɓi wannan za a cigaba da sabunta mana ne ko da ba mu yi niyya ba. In muka zaɓi lamba 2 sai dai mu da kanmu, in muka ga dama za mu ƙara yi. Mun zaɓi lamba 2. No gashi, activation of welcome back 1 giga data plan was successful and expires on wannan. Yayi tsarin zai expire a 13 ga watan 1. Yau kuma muna 6 ga watan 1. Wannan shine yanda ake yin wannan tsari na siyan data giga guda akan naira 200. Gashi nan har an turo mana sako, kun gani. Ina fata wannan bidiyo ya ƙayatar da ku, da fatan za ku yi mana share da like na wannan bidiyo. Nagode, assalamu alaikum.